Hello ya, kana ina ne? Yawwa ka zo ina wajen. Yawwa ka zo yanzu. Ya, wallahi dama na kira ka ne ko 200 naira ka bani wallahi. Na yi kuma da ke ji. Ni da yanzu zan samu 500 ai lahiya launi. Kai wake ta 500 omo. 50 ma. Ai 50 ma da na samu. Hamsin ma ina gaya ma Allah. Kai baba kalla. Oh no!